ki taimaka ki amsawa. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi ina tafi a hankali. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi ina tafi a hankali. To ki tausaya da halala ni, soyayya nake nema ko me kin ce zan yi. To ki taimaka dan halala ni, soyayya nake nema ko me kin ce zan yi. Ban dama ce nai suna ba, kuma a cewa kena ni dai buri na ki gane ta. Ki taimaka ki amsawa. Dan ni dai gaskiya kina